danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Kamar da ke a mata bisire ne sanganin ki nake cin ajin ki da yoki matan garin nan su zan miki bayi bisire zuwa kamar ni a mata bisire ne sanganin ka nake cin aji na da yoki matan garin nan su zan mini bayi. Babu ba ni ba zan kula suna kin tara su da suna ɗakin jiki misra ba ake da tsara tunda ba ni da kowa ina da ke sun kiya zama gara sun kiya bin jikina zuba yake kamar wata kumba Misraban miki karya sanki da ke kamar wani wawa duniyar mai da girma da ni da ke ba a yi